shi sa na fara ɗauko muku wahalhalun da al'umma suke ciki. Kowa ya sani kuma muna da damuwa. To amma ba ma son ka je a yi zanga-zanga da za a kashe mana al'umma. Ko a je a kwashe dukiyoyin mutane. Ko a shiga masallatai ko makarantun Islamiyya ko makarantun boko ko gine-ginen gwamnati a je a yi loti a kwashe ganima a yi ƙone-ƙone ko a sa tayoyi a kan hanya a ƙona mu shi ne abin da ba masu. In wajen kun sa tayoyi kun ƙona tituna da kuɗin ku da dukiyoyin ku ake yi, kuma dole sai an dawo an gyara, kuma an dawo ba. Daga an shiga makarantu ko an shiga wani. Wannan shi ne abin da ya sa muke kira ga al'umma, musamman matasan waɗanda muke so suke son, waɗanda muke so mu sama ayyukan yi, mu rage raɗaɗi, waɗanda muke so su fito su kama na takardunsu kai su ƙasashen waje su ci gaba da karatu. Waɗanda muke so mu ba ma jari, mu dinga ganin su ko a kan titina ne ko a ina ne suna sana'o'i, muna kira gare su shi ma Allah su wani kada su ba da dama da waɗannan ‘yan ta'addanci za su shigo su mana ba daidai a ta. Ko muna kira ga ‘yan siyasa, amma ba ‘yan siyasar marasa kishin al'ummar jihar Kano, waɗanda saboda sun zuciyarsu rigimar suke so. Muna da labari a halin da ake ciki suna nan suna recruiting, suna ɗaukar ‘yan ta'adda ‘yan daba, wasu ma suna shigo da su daga wasu jihohi a kan cewa ranar da za a yi zanga-zanga. Yayin da waɗannan matasa namu masu kishin Kano suke tokowa su nuna rashin jin daɗin su roƙi gwamnati a canja, to su kuma suna so su shiga su yi ta'addanci. Idan irin wannan abubuwansu sun shiga, su kansu ‘yan zanga-zangar na lumana ba su san waye ne ba, ba su san waye ne ba, wataƙila a cikinsu ne za a samu victims wanda za su yi musu wannan ta'addanci. To gwamnati na kira da cewa a yi ta'addanci, ba zanga-zanga ce ba masu. Duk na gaya muku dalilin da ya sa matasa kasa, na gaya muku hanyoyi da muke ta ɗauka mu to ba wannan ne ba masu, wannan ta'addancin da zai shafi kowa shi ne ba masu. Za ka muna kira ga matasa da an taɓa zanzan. Ina so ne yi kira wasu shugabannin zanga-zanga, kuna na cewa dialogue the best option. A zauna a nasara, a cimma yarjejeniya, domin muna yi musu abushe cewa gwamnan jihar Kano a shirye yake in za su zo gwamnan House, ni ba zan gudu ba, ina nan a Kano kuma zan zo da so nake su zo
amma cikin lumana su kawo mana takarda na abubuwan wanda mun fi su, amma su kawo mana takarda na dukkan abubuwan da suka addabi mutane, musamman akan wannan yunwa da talauci. Ni kuma ne musu alƙawari, ne wa al'ummar jihar Kano alƙawari, zan ɗau jirgi, zan ɗau duk waɗannan shugabanni da kuke gani a nan, da sarakuna da malamai da na jami'o'i da 'yan kasuwa, da dukkan wanda ya kamata mu cika jirgi, za mu je mu kai kukan mu miƙa masa shi da matsayin al'ummar jihar ya kamata a tuma harkar wannan jiya mun fita wani dogon layi da na gani